Wannan akuyar nake so a yanka min ita a yi min tsiranta ka kawo min ka ga min wannan ka ga mai mun kore. The king of the Cannywood. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ya kara lafiya. Na barka ne. Alhamdulillah. Yalla bai ba karamin die hard supporter ɗinka ne ni ba. Allah. Na yi matuƙar farin cikin ganin ka. Allah sarki. Cikin ɗaki na akwai wani bango da na ware wanka mai mun hoton ka na sa. Allah. Saboda matuƙar supporter ɗinka da nake. Na jima kuma ina bibiyar ka. Wasu fina-finai na baya tun daga kan sangaya wasila fil azal mujadala. Allah. Jiya nan na gama kallon sai wata rana da halaici. Har kuka ne a sai wata rana saboda cin amana da aka maka yalla bai. Allah sarki. Haka rayuwa take. Na ji daɗi. Kai ma na san ka da yake ina ganin abubuwanka kuma na ji daɗi gaskiya da haka yi min wannan maganar ba da mu Allah ba zai ina da neman wata alfarma guda na'am dan Allah kafin ka ciki ka taimaka ka gaya min na maka ka nemi wani abu guda ɗaya a gona a duniyar nan ni ko zan maka shi na yi alƙawari to malam abba ka san an ce ba a mai da hannu kyauta baya tunda ka bani wannan dama bari in ga ina ga yawwa akwai wata akuyarka da kake da ita akuyarka na wanda ka san da ke kai ma sananne ne na san ka ina kallon abubuwanka to wannan akuyar nake so a yanka min ita a yi min tsiranta ka kawo min ka ga min wannan ka ga mai mun kore ina zo bari amsa wata waya da hello